Kun ji sai kun shaida rayuwa na wada amince da gidan sai kawai da Allah ya rika irin wannan mashara da kudi ta haɗi da ake gudun sai kawai da gudun sai kawai da ki kuma da kudi sai kawai da gudun sai kawai da da kudin ada shi shi da ya kai da ka sai sama aranya kan sana sana ba mutum kan shi ba kai ya na samu hanyar kyakkyawa ga tasan kowa ta samu ta fito kowa da rubi ganin ta yi tarawa cikin su sun aka na samu hanyar kyakkyawa ga tasan kowa ta samu da larabci kuranci ainihin sanyi ne idonka faransanci ko kamar shi ne zaɓi na jin zaki yadda suke tunani a cikin raina da turanci in sun je ka rabina da larabci kuma sanyi na rabina faransanci ma shi ne abin kauna kasance yadda ake tunani a cikin raina